Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yanzu za mu nuna wa mutane yadda ake yin waɗannan abubuwa. So saboda haka sai mutum ya tsaya ya bi daki-daki. Zan yi muku bidiyo na yadda mutum zai yi installing ɗin komai daki-daki. To yanzu zan fara da my bonus. To bayan mutum ya zo, in yana so ya rijista da my bonus, to kun ga mutum zai shiga cikin WhatsApp ɗinsa. Idan ya shiga cikin WhatsApp ɗinsa, to zai duba daidai a ainihin wanda ya turo masa link ɗin. Yanzu kamar haka, kun ga nan muna cikin wannan group ɗin namu na We Are in Digital World. To kamar yadda kowa ya gani ga link nan an turo shi na my bonus. To kafin mutum ya fara rijista, akwai wannan invitation code ɗin na jikin wanda yake ɗamfare da jikin link ɗin. Kamar dai yanzu wannan an sa H222H59 ɗin nan. To sai mutum sai ya kwafe shi a biro, sai ya ajiye a gefe. Idan ya ajiye a gefe, abin da zai fara yi, sai ya zo sai ya dangwali link ɗin. To kana dangalar link ɗin sai ka saurara. Idan ka saurara sai ka bari zai buɗe. To kun ga ya buɗe kamar haka. To wannan shine mataki na farko da za ka fara yi idan za ka yi registration. To idan ya buɗe kamar haka link ɗin, yana kawo ka nan gurin ba abin da za ka rubuta a nan. Sai ka zo sai ka taɓa download, go to download. To kun ga zai kawo ku gurin da za ku yi installing ɗin shi ainihin application na my bonus ɗin. To kuna tashi sai ku taɓa install, sai ku ɗan saurara zai yi installing. To kun ga ya zo ya kawo ku gashi, ya ce my bonus 111H, sai ya ce muku APK, sai ku taɓa download. Idan kuka taɓa download, to gashi nan kun ga ya ce min download tax already exist. Kun gane? To yanzu kamar ya nuna muku already na yi downloading ɗinsa. To bayan ka yi downloading ɗinsa, idan baka da shi a kai, ka yi downloading ɗinsa, za ka taɓa open. Kana taɓa open, to zai kai ka. Idan kuma ka yi downloading ɗinsa ya hau, kana taɓa open sai ka koma kan dashboard ɗinka, sai ka lalubo shi. Kun ga gashi nan tunda already ina da shi. Da kana lalubo shi, sai ka zo. Kana lalubo shi, farko zai kawo ka nan gurin. Bayan ka lalubo shi, zai kawo ka nan gurin. Kana taɓa shi zai buɗe ma kamar haka a matsayinka na beginner lokacin da za ka fara registration ɗin. To yana kawo ka nan gurin, ba abin da za ka fara yi sai dai ka taɓa register. Kana taɓa register, za ka zo nan gurin za ka sa username. Username ɗin nan ba sunanka za ka sa complete ba, za ka sa inkiya ne ko wani nickname da ake kiranka. Yanzu misali kamar ni ana ce min Fofana Gerawa. To kun ga zan rubuta Fofana. Misali nake muku na sa Fofana, sai in ɗan ƙara 1 2 3 4 misali. Sai in zo nan gurin, sai ku lura sosai nan gurin za ka sa lambar wayarka ne. To lambar wayarka kamar yanzu ne lamba ta 0803717. To in na tashi zan ɗauke tunda akwai code ɗin Najeriya, sai in sa H, manufa na ɗauke ziron farko, H 037172492. To kun ga na sa lambar wayata. Manufa dai kun ga username na sa Fofana 1234, ga kuma ainihin lambar wayata. Tunda da code ɗin Najeriya, kun ga ai na cire ziron farko. To saboda haka yanzu nan sai in ƙirƙiri password. Shi kuma password ɗin misali za ka iya sa guda 4, misali 1 2 3 4 na sa, sai yanzu in confirm shi ma 1 2 3 4. Sai zo wannan invitation code ɗin ita ce wacce na ce muku ta farko, mutum tana ɗamfare da jikin link ɗin, sai ya kwafa a takarda ya ajiye. To in na tashi sai ka zo sai ka sa ta. Shi ne in za ka sa sai ka sa H222H59. To saboda haka wannan in baka sa wannan invitation code ɗin ba, to register ba za ta gamu ba. To kana yin haka kawai sai ka sa register. Sai kana sa register, to zai wulkita ma, kun gani ya ce min register successfully. So to idan ka gama wannan register, kana gama wannan register, to shikenan ka zama registered. Kana zama registered, to zai dawo da kai nan gurin. Idan ka ce register, ya ce register successfully,
to ya fito da kai ka yi rijista sosai. To yadda za ka gane rijistar ka ta yiwu, sai ka tafi sai kai log out. Idan kai log out to sai ka zo sai ka rubuta haka, sai ka rubuta wannan inkiya taka. Kana rubuta inkiyar nan taka sai ka sa password ɗin nan naka da ka saka, password ɗin nan naka da ka saka. Kana sakawa sai kai login. Kana yin login za ga ya buɗe. In dai ka buɗe successfully to kaga wannan zai kawo ka nan shine dashboard ɗinka. To shikenan, alhamdulillahi ka zama registered member a ciki. Wannan shine yadda ake yin register kenan.